Ya wala na ramma, ikon Allah kawai ne. Na ramma. Wonderful. I don't care idan filo. Kace what do you need for girlfriend here? Turanci kai ne mai makarantar. Wallahi baka isa ba. Zaki na ne. Ni ba za ki karamin dan boko. Shi ke da boko. Ni na boko ina gida na bashi. Na ramma. Kuma daga yanzu duk inda zaka tafi ka dinga addu'a. Addu'a. Addu'a dai. Ai bari ki ji na gaya miki kawai sharɗeɗiyar wuka har ƙasan kafata. Sharɗeɗiyar wuka wallahi zan samu. Wallahi duk wanda ya tare ne ya daba mu a wuya wallahi. Kame baki daga gudun abin da zuciya za ta ayyana domin baki ya furta wannan kan dabara ce. Tabbata yake sunanka. Abdullatif, Hallafi Shafi'uddin, Karkashin da amma Ibnu Muslimu Durusid Dabbasi. Kewaye mai jikinsa da sunansa gaba. Menene? Mu shiga ciki saboda mun abukai. Ita irin masifa ce wannan. Ya sunanka? Amma ko da dubu asabar kana. Na ramma. Gargaɗe ya zo in miki game da jikanki. Lafiya? Ki kaya masa kusa daga harkata. Me? In koyaki zan ci mutuncinsa. Ke ma in kin mutu kuma ke. Ina ji da ke da. Na ramma. Kamar ya a bari. Wata ina ruwanka? Na da ruwa na tofa min miyau da na Allah tofa ba kika sai wani yake Allah ba gaba da gaba. Kullum sai na samu ya shi na wanke baki na waye sai baki na wari yake. Saboda tsabar rashin mutunci irin na wannan. Tallafi Shafi'uddin. An gama uga. Ni ma fa waye ne wanda ka gani wallahi. Cin amanar su ta kai kololuwa, bibiyar juna ta kai yadda ta sarrafa. Haka zalika kowannen su gani yake babu wanda ya junansa adalci. Faɗan fan shekara da na isa. Ruwan rake nake gaya ma har ƙwauri. A wannan shekarar da kake ji mutanen binni ɗiban wannan ruwan suka dinga yi suna sa ganyen shayi suna sha. Kamfanin SMR Media Concept suka ɗauki nan kamuku wannan ƙata shirin mai suna Na ramma. Ni tun da na dawo garin nan ni ban ga wanda ya burge ni ba sama da kai. Musamman ma wannan gashin bakin naka. Yawancin mata da yawa zai suka cewa gashin baki na yana burge su. Kin ji ko kaka? Kina dai ji ko? Na ramma. Me haɗa ki da mijina? Na ramma da delu gida bi maganin gobara. Idan baka kiyaye yau da akan wannan ba, ina iya tura ka gidan ɗankan da ka je ka ci gabza akan wannan rashin hankalin. Ka ji ko? Wayo Allah mamana, wayo Allah mamana. Na ramma. Dama ina son ki. Auren ki nake so in. Zan ba ki kuɗi yanda ya kamata. In kika yadda kika bani haɗin kai gama komai. A layin mazan da nake so na aura kai baka ma zo gurin ba. Mashirin shirin Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki, ɗaukar nauyi Raji Abdullahi wanda ya bada umarni baban gida Bangis, darakta mai fikira. Na ramma. Wannan wani irin rashin mutunci ne ka zo mai ɗaki na ta girkan abinci ka zo ka kama ci. Wannan mutumin tun da dai ba dole bane ka kore shi ya bar gidan nan tun da ba gidansa bane ba. Shikenan. An zo gun da nake jira. Alhaji ko ka zaɓi matarka ko ka zaɓi. Na ramma. Ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna SMR Media Concept. A nan ne kaɗai inda wannan shirin zai rika zo muku wato da zarar mun fara sakinsa. Na ramma.